Dala kamun post on Instagram na. Yeah, every retweet I beg. Kasa ni da kai we go way back. That my free show ne muka ce bari mu kira ka. Haba hada musulmin biya. It will be like you giving back. I gotta. Straight from adnaja.com. Rolly on the beat. Banyi kuɗin nan ba yanzu yaushe zane yi. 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 Asalameni, kawai asalameni, asalaman, kawai asalaman. It's all done when I'm going in. When I bounce she's in I buy my cheese. Who come a gaban kun baba she and I sipping coke chicken Mercedes. I'm a beast. Wallahi they couldn't tame me. Flow sick. If I'm up we admitting in I could salameni. I way burn it. I define publicity cause I'm publicly stunting in the city through infinity. I'm beyond your ability. I ain't showing up for free. No way, you gotta be kidding me. Nakan kasha bitch. Drink up in the me me. Flow stina yadi ka kudin keje. Baby now what that the hips are they what Kim keje. Manata masadin sai a tsinke ne. Abada yana sani kuma DJ ne. Banyi kuɗin nan ba yanzu yaushe zane yi. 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 Asalameni, kawai asalameni, asalaman, kawai asalaman. Yo, Nina the money chaser. Yo, I'm sharp kamar reza. Yo, I'm fast like a laser. Hawa titi sai da hangen nesa. Lyrical farfesa, ban turare in pesa. Shocking everybody kamar na zo da teza. Skinny jeans ne na hada ta da blazer. Ni da jigi muna kashe kiɗi a magana kuɗi ba babba kiɗi. Ina bin ka bashi ka zo kana liki mena no go fashi kawai ba ni kuɗi na. In ka san daraja na, kira mana jana. In ka san daraja na 070. In ban yi kuɗin nan ba yanzu yaushe zana yi. In har kan ba magana kuɗi ba na yi. Ku sallame ni kawai ni in ji balari. In ji alat zut kamar salari. Dan in ban yi kuɗin nan ba yanzu yaushe zane yi. Ban yi kuɗin nan ba yanzu yaushe zane yi. Ban yi kuɗin nan ba yanzu yaushe zane yi. Ban yi kuɗin nan ba yanzu yaushe zane yi. Asalameni, kawai asalameni, asalaman, kawai asalaman. Straight from adnaja.com.